Ya Rasulullah, kai ne farko, kai ne ƙarshe. Ya Aminallah, kai ne farko, kai ne ƙarshe. Ya Aminallah, ya Aminallah. Assalam salam alaikum ya Rasulullah, sallama nake maka ya Aminallah. Ni Aminu Abba na jima da gaunarka, baban Muhammadu sai na ce na gaishe ka. Dole ma na ware lokaci na begenka, ya Muhammadin Nabiyyu dan Abdallah. Ja gaba shugaba na annabawa, kai ne farko, kai ne ƙarshe, kai ne haske mai haska duniya. Babu sarki sai Ubangiji daya, one finger la ilaha illallah, a hannuwa sama Muhammadu Rasulullah. Ya Rasulullah, kai ne farko, kai ne ƙarshe. Ya Aminallah, kai ne farko, kai ne ƙarshe. Ya Aminallah, ya Aminallah. Rasulul Karim, I'm your number one fan. Nurullah, Mustafa, Habibullah. Babu Facebook, Insta, Twitter, amma kai ne number one popular. Dan Amina ya Rasulullah number one. A hasa wanda biye shi farin ciki na. Bin Abdallah dan Amina kai abin koyi. Arzikin ka duk muke ci gaba daya. Ya Ubangiji ka sa na ganshi ko a bacci, mafarki na ki zamo gaske na tashi bacci. One finger la ilaha illallah, a hannuwa sama Muhammadu Rasulullah. Ya Rasulullah, kai ne farko, kai ne ƙarshe. Ya Aminallah, kai ne farko, kai ne ƙarshe. Ya Aminallah, ya Aminallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid.